BBK data. Yes, BBK data. BBK data. Wow, BBK data. Da zarar ka kalli nishadin fuskokinsu ka san BBK data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishadin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK data don dawwamar nishadin ka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK data ƙarshen tabbas. Yes, BBK data. BBK data ƙarshen tabbas sai a kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee kowace kurba ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare, Mu kasance tare. Masu kallo dama ce take kusa. Yanzu taskar Kannywood take amo. Duka mako sabon fim sukan sako. Dan nishadi al'ada suke aro. Sun ka haska dan kunkui ta garuwa. Masu kallo assalamu alaikum, sunana Aminu Shadu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na taskar Kannywood. Kar ku manta wannan shiri haka zalika ya ƙara buɗe ƙofa inda za ku ziyarci kafafenmu na sada zumunta domin aiko da tambayoyi, ra'ayi, sharhi kan fina-finan da muke nunawa. Duka da sahalewar kamfanin Abnur Entertainment da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma Unity Black Coffee. A karo na biyu nake ce muku marhabin lale, masha Allah. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa. Na gode Aminu Sharif. Jama'an Allah jama'an kwarai ina ce wani bayani ne. Sunana Amina Aminu. Shirin taskar Kannywood shiri ne da muke kawo muku fina-finai masu ƙayatarwa wanda kuma muka tanadar muku daga kamfanin Abnur Entertainment, wanda daga bisani kuma za mu waiwayi tambayoyinku da kuma ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta a kowane mako. Fim ɗin da za mu kalla a yau shine Da na sani. Hausawa suka ce ƙeya ce. Idan kun shirya, bismillah. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa. Wanga taska dama ce ga ku kadai. Za ku gana da taurarin arewa kaf. Jaruman nan da ke nisan ku ga sunan. Tambaya ma idan kun so ku yi musu kuma yi hoto don tarihi na rayuwa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa. Masu kallo sun bude ido biyu ba su fashin kallon mai ya faru du sun ga hoto ga sauti yana raɗau su yi ta message kullum su yi ta godiya ba su kewa in taska tana kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa. Wanga taska ta shirya shiri kwarai ta ba ku dama a ɗauka mako idan dare ku kalli sabon fim movie suke kadai in ya kare sati mai zuwa kuma za su kawo sabo ba irin shi ba. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa.
Samira. Samira. Har ka bani tsoro. Ki buɗe ƙofa da Allah. Na baki tsoro kamar me? Ha? Ina za ki je kuma? Ha? In ka buga kofa tun ɗazu ina buga kofa tun ɗazu kin ɗauki abu kin gaga ba a kunnen ki na za ki ji. Ina wani kin bada tsoro magana tsoro wanda baki kulle gidan ina zan zo na buga kina ce wani abu. Bismillah. Kin tsaya min aka. Tun yaushe kika zo na ke jin wannan abu? Ki yi abin da ya dace kin dauki abu kin dauka baki da aiki sai dai ki sa earphone a kunnen ki kawai kina ta abu. Ki duba ki gani na kira ki ya fi sau goma ina kiran ki amma baki dau wayar ba. Wani irin shashanci ne wannan? Ban ji ba ne ba fa. Rashin hankali ki tare da shashanci in ba haka ba kya mai da hankalinki ki dau abu ki saka a kunnen ki ba kya tunanin za a zo ana buƙatar a kira ko kuma za ki saurari nokin din kofa ke ba abin da ya shafe ki hankalinki yana game a TV game a waya ko ina game baki da wani abu ke da zai dauke miki hankalin tunani sai game kuma ba wannan ba ma kin kure volume ni kuma an shanya ni a waje ga wani garmaho ko ba karatu ba komai ba azkar ba abin da ke shafe ki Ina karatu fa. aina zo ɗuma kin yi amma ai ya kamata ma in tabbatar ko da na baki karatun na tabbatar akwai buƙatar na impose in tabbatar abin da yake yi shine daidai I have to impose Kaka, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan ƙara ba. Haba dalin, ka ɗan yi dariya mana. ba zan yi dariyar ba To shi kenan, tunda dariyar ba za ta samu ba kai murmushi. ba zan yi ba Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba na so in ga ranka ya ɓaci kwata-kwata. Ka tashi mu je ka ci abinci. ba zan ci abinci yanzu ba ke ki je ki ci naki Yanzu fa ka dawo. Ya za ka fita tuntuni ka dawo yanzu ka ce ba ka jin yunwa. wai cikin ki ko ciki na Mana, ai cikin ka cikina ne. Ka gani ka yi murmushi ko? Saura dariya ita ma an jima za ka yi. Oya, let's go and eat. kin zuba abinci tun da zina cin abinci kin zo kin fara zuba kuma kin bar shi Ni ba zan ci ba sai ka cika ƙoshi tukuna. Allah ya baka abu in ma zuliya ta ce ya haƙuri zuba abincin ki ci kin san wani abu kin fiye taurin kai wallahi Honey, asu da za ka fita da safe na ce maka ka tawo min da ice cream ka manta ne? ba mantawa na ba ban bi ta wajen ba ne shi yasa ban ci muke Kuma ba za ka iya zuwa wurin domin ni ka siyo min ba? gaskiya ba zan iya ba gaskiya saboda abubuwa sun manya ban da wani lokacin gaskiya To shi kenan, don ka gama ci sai mu je mu siyo mu dawo. ki a tunanin ki zan iya ɗaukan ki a gaban mota in su fitar da ki dizga ni ki zuba min da mutunci a gaban mutane ke min shirme ai ko kora wani abu nake barin cin mu na gangancin ba ni zauna ya kuke zauna so Ashe kai ma kana da tsoro haka?
Ke komai wasa ne a wurin ki ne? Kawai dan na baka tsoro sai ranka ya ɓaci. Au kawai ne ma? Na gaya miki ba na son irin wannan ba. Ba komai ne ake wasa ba. Yanzu wannan tunda kika ɗaga min hankali kika faɗan min daga ba in wani abu ya same ni fa. Ta ba Samira. Lokacin wasa daban abin kuma da za a mai da hankali a yi shi da abu murmushi ma kike dariya ma zaki min kenan. To ai na san ba za ka yi fushi da ni da gaske ba, na san wasa kake min. Kullum na nuna miki bacin raina akan haka amma ki bacin ran na ma kamar ma wasa ke daukan sa. Ni wallahi na sha ba da gaske kake ba, na sha wasa kake. A ni ba wasa nake ba. Mu ci moriyar sau da juriya, in na yo kure kai juriya. To, me za a dafa? Ki dafa duk abin da kike so. Fried rice? Ko in dafa tuwon samovita ne ko na shinkafa? Anything ki dafa. Ko pounded yam. Duk abin da kika dafa zan ci ne. Za ka ci dankalin Hausa da mai da yaji? Idan kin ga dama ki tuna gida ki yi fate-fate na tsaki ba mai ba magi ko mai cizon. To ni yanzu ina zan samu tsaki. Tambaya ta kike yi? Ina za ta samu tsaki? Tsaki? Na ki din. Baka gan shi ba? Na ki ai ina jin ko lokacin da kika buge file din na faɗi da shi. Gashi nan. A gaya miki ba na son irin wannan wasan. I told you. Me yasa ne ke komai wasa ne? Ki din ma kin buge wannan na ji ke kin komai ke wasa ne? Yanzu hakan da kika ja min delay ana can ana jira na office. Na makara mutane suna abin. Try at least muna wata ranki zama ki acting responsible mana a zaman kamar matar aure babba. Na gaya miki nan da dan lokaci kankani uwa zaki zama fa. Uwa kuma? Kwarai da gaske. Yeah, I'll always be your baby. You will always be my baby. Anyway, as you choose. Kula min da kanshi. Sai ka dawo. Gaya ma ba ta da aiki ita kullum sai harkar waya sai ta ɓata lokaci fa a kai gaba ɗaya ta yi ni guda. Ga san wasa a ta tsalle-tsalle a tafi a dawo ana cilla fulo ana cafewa ita abin da take so kenan. Ya Allah barka jin gaya maka. To yanzu mun sirrin idan ba ta yi wasa da kai ba da wa za ta yi wasa. Ai mata da miji halali ne dan sun yi wasa tsakaninsu ba rini zai kawo ba. Ai ba za ka gane ba ita in ka biya mata ai kuma sai raini ishuku. In dawo abin nan dole ai ya zama na wajibi a kaina na san mai gida ai ba wasa ake ba aure ai ba wasa bane. Duk da dai tana da ƙananan shekaru amma ya kamata ta san ga abin da ya cancanta ga kuma ita ma matsayinta kowa da matsayinsa shi yasa ka ja ka yi. Kasala irin wannan abin da ake a gidanka shi nake nema a gidana Iklima ta dinga yi amma ba ta yi kai da ta zo ta yi jigun guri daya ba ta iya komai ba wani lokacin na kokarin din mata magana ma sai ga cewa in mata magana ɓaci rai za a samu haka zan haƙura in fita. Ai ba ka haɗa misalin ita Samira da Iklima ba Iklima da take babban mace ta mallaki hankalinta ta san me take yi. Ka san shekarun Samira nawa kuwa? Shekarar ta fa 18 ba fita mata a gidana ma ta cika 18 din fa. Wauta fa da shirme fa kala fa yi min take fa. Ai ni nake ganin abin da na gani ba don wannan mataki da na ɗauka ba ina shan kunu ina zumbura ina ɓata rai wallahi wata ran ma na zo nan sai ku ce na sai su ce in na biye mai yarinyar nan. To zaman ta yarinya a wannan shekarun nata na 18 da kake faɗa shine ya baka dama ka tarbiyyantar da ita yadda kake so amma ba ta wannan hanyar ba. Wasa da ita halali ne in ka zo ka burgita ta kana wannan muzuran kana wani haɗe fuska za ka lalata gidanka ne tun daga farko. An haka fahimta kenan. Ni ina ganin in mata haka shine za ta iya bambancewa akan abin da nake so da abin da bana so da kuma abin da zai bata min rai ko aka san haka. Bari tambaye ka. Wai ba dai kana son mataka ba? Ina son ta sosai ma kuwa. In ba na son ta ai ba zan aure ta ba. So hakika ma wanda ma yana jin ba zai musaltu ba. Kana ji? Zan je ma da majalisa. Na gano in ji a ofis zan yi magana ba za ka fahimta ba. Aha ba. Allah. To sai ka fito. Za ka juma ne? Kawai dai sai ka fito ma. To biyo ma mana ya bar. A'a ba sai ka biyo ba ma kawai. A'a ka tsaya ka ji akwai maganar girki fa da za ka ɗiba kuma ka san kai da girki haka kuke.
I love you so much. You're my world. You're my dream. You're my everything. Yau zan yi surprising ɗinsa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. You're welcome. Barka da dawowa. Yawwa, thank you. Baka yi mamaki ba? Mamakin me? Kai fa da kanka kake faɗa kullum idan ka dawo sai ka kwankwasa su 3, su 4, su 5. Amma yanzu kwankwasa ɗaya kai tak na je na buɗe maka. To shine me? Kin yi abin da ya dace ne, shi ba haka ba? Baka gane ba. To ganar da ni. Ya kamata ka yaba min. Saboda na yi abin da kake so. Kawai saboda na kwankwasa ƙofa kin buɗe lokaci guda baki ɓata min lokaci ba shine kawai sai a yaba miki. Me yake so to miki? Ka nuna min farin cikinka, ka ɗaga ni sama ka lelaya ni kai dariya sosai in san ka ji daɗi. Kawai dan kin zo na buga ƙofa kin buɗe kawai sai in cinkuce ki lelaya ki nuna wa sama kawai shi kenan ɗaga in sauke. Kawai saboda yau Samira na buga ƙofa ta buɗe mu. Haba. Ai sai ai mun dariya ma. Honey. Na'am. Wai kai baka san ina son ka ba? Baka san ina son in ganka ko da yaushe a cikin farin ciki da annashuwa ba? Ko baka san duk abin da nake yi don kai bane? Gaskiya ne, na san kina son na ai da ba kya so na ba za ki aure ni ba. Amma kin san ni ma ina son ki ai. Ki duba a cikin tsarin ku da kuka gama sakandare mana. Ke kadai aka fara tsamiya fa aka daura aure. Wannan bai ishe ki abin nan ba? Irin wannan kallo haka? Honey, ina son farin cikinka. Ni ma ina son farin cikin ki Samira. To ai baka nuna min yadda zan ji daɗi in yi farin ciki. Ya bana nuna miki. Duk wannan abubuwan da na miki ba ki gani ba? Na sama miki katafaren gida dubi duk abin da ke ciki na cika miki shi da kaya na alatu duk kina zaune. Sutura sai wacce kike so ki saka. Abinci ga kenan ki duba su to sai abin da ke ga dama za ki ci da safe da rana da daddare. Duk wannan bai ishe ki ba ga kuma ni kai na gaba ɗaya su kutum. Farin cikinka, murmushinka guda ɗaya tak duk ya fiye min abubuwan da ka lissafa min. Ka canja min gida, ka bar ni da abinci mafi muni in dai kana cikin farin ciki. Wannan kuma ya zama to rashin godiya Allah, a ringa godewa Allah. Me kika dafa ni? Abinci kala-kala sai wanda ka zaba. Allah? Kamar mai da mai kenan? Komai da komai. Komai da komai? Shi kenan ba matsala. Hani yau ma ka manta min da ice cream ɗin da ne maka magana? Gaskiya na manta amma zan fita gobe ki tuna mu. Yau fa sati 2 kenan. Tun da na zo gidan nan baka kawo min ice cream ba. Kuma lokacin da nake gidan mu yayana yana siya min kullum. To wani abu ne wancan a gidan ku ke su suka sanganta ki haka. Dan kuma gidan auren ki kika zo abubuwa ba su tafi kamar yadda kike a can ba. Ko ba haka ba? Gyara aiki ai ba zai zama ana yi ba shan magani bane da ra'ayin safar dare safar rana da daddare da yamma. Naji to shikenan yanzu a rika kawo min so 2 a sati. To zan iya cewa gwara ma da kika nema kanki dan mafita amma dai ba zai zama na cewa dole sati in dai na samu dama na gan shi zan gifta in tuhu miki da shi haka zaki ce amma ba za a samu ka'ida ba. Ko ba haka ba? Kawai rikanan saba da shi ne. To kuma sai ki saba da haƙuri. Ai a saba da haƙuri ba kullum ake kwana a gada ba ai. Wani lokacin sai ga cewa kwana ka kwanta a sofa. Wani lokacin ma yaka ce a jingina ma ake. BBK Data. Yes, BBK Data. BBK Data.
La BBK data. Da zarar ka kalli nishadin fuskokinsu, ka san BBK data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishadin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK data don dawwamar nishadin ka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK data ƙarshen tabbas. Yes, BBK data. BBK data ƙarshen tabbas sai godiya. Ba gaba ɗaya kuɗin da yake cikin akawun ɗina na tattara na sai wannan coins ɗin. Kai ma kana mining ne? Ke ma kina nufin kin san harkar nan? Kin yi daidai. Na rasa dalilin da yasa su baba ba sa son ka wallahi. Masu gidan rana za su bi mana da su ta laduma ko ta duk halin da ake ciki. Dalla wayan sayan daloli ne muke so ku canja mana? In dai harka ce ta samun kuɗi, to kowace iri ce mu muna yi. Hajiya canji ne? Muna canza kuɗin China, kuɗin America, kuɗi har da na Iraki. Naira zuwa dala, dala zuwa naira, ko yan na ƙasar China. Ina son zaka bi ni zuwa safe sai in sallame ka in ɗauko ka ma kawo ka nan aje ka in baka son ka zo kai kaɗai. Wayannan mutane da kake gani barayi ne suke neman su wa Alhaji Gali na Allah kwace da tsakar rana. Kawai sun ga dala a hannuna ne suke kokarin su kwace lalle sai sun min canji. Gidadawa ne amma wallahi ba barayi bane. Mu kuɗi muka fito mu yi na gasken gaske ba kuɗin wasa ba. Kai jama'a ku tare. Kam garin mu alhaza ake kiran mu ba mai iya faɗa sunan mu daga dangi har mutanen gari. Wai yaushe garin nan ya ɓaci da matasa marasa kunya haka. Sati biyu da suka wuce baya na rantsa da girman Allah mun fika kuɗi. Anya ko baba wakata bane? Kawai kuɗi suke so su yi ko ta halin kaka. Ino. Saude? Abin da nake gani da gaske ne idanuwa na suna gane mu? Ni ne. Mu ne dai ko? Na dawo da uwar kuɗi na kaf garin nan babu wanda ya kai ni kuɗi. Na gode sosai Ilu, Allah ya bar min kai. Yanda abinci ya ba mu wahala a baya za mu rama. Don haka daga yau na saka dokar ta ɓaci akan tukwanen gidan nan. Ɗanku ya tafi nema ya kuma dawo an samu. Alhaji Ilu. Ban ga ta zama ba. Dole sai na yi rigakafi. Kai da wa? Abin ne ya tsaya mun a wuya. Mugu mahasani. Za mu ɗauki mataki a kan da iyayenku gaba ɗaya za mu ladabtar da ku. Ba Allah. Ga wannan. Allah ya muku albarka. Da ƙarfin arzikin nan da Allah ya muku dan Allah da annabi a taimake ni a siyo min zuciyar ta nima. Kanka ake ji. Ba ku da ko sisi ku ce sai kun yi soyayya. Baba, ai bai kamata ku dinga alola da butan yara ba. Kar ka shiga mu mota da takalmi. Kar ka shiga mu mota. Wanda fa ƙauyen ne wannan zai zo kofar gidan mutane sanyin safiya yana tawa mutane ihu haka. Mayun kuɗi kawai gashi nan. Girma ya faɗi. Waye girman nashi zai zube? Ni ke gaya haka? To shikenan da sai kuma ga ta faɗi. Duk mutumin da ba zai yake da arziki, shi ba zai barka ka yi arziki ba, to babu amfanin mu'amala. To sai mun mutu tukuna ka kawo shinkafa gidanmu. Zafin nema zai fara zuwa muku a ranar Laraba 28 ga watan da muke ciki a YouTube channel ɗinmu mai suna Sadiq Sani Sadiq da misalin karfe 8 na dare da kuma Saira Movies TV da misalin karfe 9 na dare. Honey, ka tashi 7:30 fa yayi. Kuma ka ce idan 7:30 yayi in tashi ka. Ka tashi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kana yadda fuskar ka ta yi kyau? Wallahi da fuskar ka akwai laushi don ba ta wani ba zai gaya ne sanuwa da ɗau ba. Tun da su nake ta sa ne kana barci. Lokacin da ya safa zan sa hankali. Kaga nan? Zan yi drawing flower. Sai in yi coloring ɗin shi da red. Na kuma zan sa green. Ko na mix some colors. Shut up, you little idiot! Get out! Kawai saboda na yi zaɓe. Na miki magana, na nuna miki fishi na ba lungu so ɗaya ba so biyu ba kan wannan shirman naki. To ki ɗauka wannan shi ya zama last warning. Wallahi idan kika sake yi makamancin haka abin da zan miki siya haka. Ke ni za ku iya rabuwa ma da ke akan wannan shirman naki na banza nawa. Wallahi sai da rabu da ke. I'm so sorry ba zan kara ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Kar ma ki daina, ki ci gaba. Ni ne daidai da ke. Yara ƙanana in shekara 13 ana musu aure su je gidan miji su zauna. Ba sa wannan shirman saboda sun san ba wasa ne kai su ba. Wallahi ban ga miki ni ba da ni ba. Kina so me da kai na ni karamin yaro? Me da kai na jariri? Wadan shekara 5 ko 6 ko 7? Mun ka wannan tsalƙalan da ke? Ki zana miki? To bari ga miki wallahi idan kika saki wallahi abin da zan sai da kakkarya ki a gidan. Na yi kuskure na tuba. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. Insha Allah zan yi ƙoƙarin zama da kai a duk yadda kake so. Mu ci moriyar so da ɗoriya, in na yo kure kai juriya, me yasa kake ta hantara ta? Da na sani. Dan Allah wani ka yi haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara ba, I promise. Da na sani ne. Kai ka zam dukan farin ciki na, ba ni so miyo zama da gaba. Da na sani. Laki rufe mun ba. Murya ki ma ba da sunci. Ka yafe mu for the last time. Insha Allah ka ɗan ƙara. Har ga na gaya miki wannan shine kashedi na ƙarshe. Aure ba abun wasa ba ne. Ko an gaya miki aure wasan kwaikwayo ne? Ko kuma irin abin da ke gani a cikin fina-finai ne ko ke karantawa a littafi? Samira, this is reality not fiction. Ya kamata ki san da zaki ki koyi zaman aure da tare da miji da wannan abubuwan ba shirme ba. Kin zo an aure ki an kawo ki domin ki zama uwa nan ba da daɗewa ba dan wani lokaci. Yara za ki haifa. Ko idan kin haifi yaran shikenan zuwa zaki kina koya musu wannan shirman da shashancin da kike yi. You better know what you are doing. Ba zan ƙara ba. He slapped me. Anya kuwa shi ne? I can't believe this. Ko dai mafarki nake yi. Na so mi wasa da dariya, a cikin zama ba hayaniya.
mu ci moriyar so da ɗoriya. Inna yo kure kai juriya, me yasa kake ta hantara ta? Da na sani ne. A gare ka matsayi na mata. Da na sani ne. Ka yi haƙuri ka ɗan kamanta. Da na sani. Wai ya na ganka ne duk a daddama haka? Ni da Samira ne. In yi abin da aka saba kenan. Marinta ne. What? Mari? Marinta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai ka buga babban kuskure. Wai ya gaya maka ana dukan mata yarinya karama za ka ji ka da ka? Ta ɓata mara ne, ta kai ni bango wannan karan Usman. Har ta sa na ɗauki hannu dan mare ta somi ka baki ɗaya. Amma yanzu ta shiga tuturin ta. Me taimaka? Ka san abin da yarinya nan ta yi min kuwa? Yarinya nan tashi da safe ga baki ɗaya fuska ta ta ga ta rubuce min ta min zane-zane ta sa min su wani rubutu su I love you su waye da su zuciya da awar da kibiya duk tana bi ta ko ina ta ɓata fuska. Abokin wasan ta ne ni? Domin sun da kai karatu me za ka yi ne? To duk wannan ba soyayya ba ce? Idan ba ta kauna ka za ta yi maka wannan abun? Na gaya mata na farko na ja mata kunne. Ina zuwa. Allah ne fa ya haɗa mu da su ya ba mu su domin mu kula da su a matsayin amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa a cikin nemomin da Allah ya yi wa maza akwai mata a ciki. Mace ni'ima ce a gurinka ba abar duka ba ce abar tireriya ce. To na yi kuskure ne a tafi da lamarin da ne da ita. Marinta ne ai ba dukanta ne ba. Barka jin gama gaskiya. Gaskiya ka tabka babban kuskure kuma lallai ya kamata ka bata hakuri. Magana ta gaskiya kenan. A'a ai tun kafin fito ne da mun ita ta gane kuranta. Hakan da ne ta gane kuran domin ta bani hakuri ya fi sau 100 kai ta mun alƙawari ma ta ce ta daina amma ko saura da to yanzu har ta baka hakuri sau 100 ka zo kake buga kirji kake gaya mini kuma yanzu kake so ka dauke ni kai da mutum ya wata abinci to wannan abin da ni ba mai yiwuwa bane ka ba ta hakuri ta hakura ba ta hakuri ta hakura haramun ne wannan abin da kai ka ta haramun ne ba ta hakuri ta hakura a'a ba waya ba gida za ka je wannan abin da take maka wasa take maka ke nuna baka so shi za ka zo ka yi mata kai ma cikin wasa da raha ka rarrashe ta ka lallaba ta yadda ya kamata. To ai da wai kan dan mata wasu kalamai ne dan abin nan dai na san dai cewa amma zan tattausa mata murya ne. Daga Allah. Zuwa za ka yi face to face wannan wasan da take maka kake ki yau kai za ka je kai mata shi wannan wasan za ka je kai mata shi kai bayan ɗaya kai ma ka rarrashe ta ka bata haƙuri idan da ta ne maka baka so to yau kuma aiki naka ne sannan daga yau in gaya maka kaga dukan mace babban kuskure ne a addini da al'ada kai ko a gurin ku da kuka nisa a boko dukan mace kuskure ne bari ba ka misali yanzu kawai sai ka saba mata da duka tun tana 18 shin baka tunanin a hannunka za ta girma za ta haihu a hannunka ku yi yara da ita so kawai sai yanka za su kana dukan mataka su kuma yayan aya suke kai yayanka ba gidan wanda za su je ba shi wannan ce maka ni marinta ne okay mari ba duka ba ne shi mari ba cikin duka ka taba jiki wai addini wa ma ya ce maka da ki amanar da aka baka ta ina wannan kuskure ne Mansur ya kamata ka je ka bata hakuri ka rarrashi yarinyar nan shikenan Usman barin ji ya baro ta tana kuka amma barin ji ka koma ka rarrashe ta ka ba ta hakuri shikenan da kuma dan Allah da annabi ka kiyan da wuri ka ga mani babu komai nagode sosai Usman ni musama ana assalamu alaikum nagode alaikum assalam a guje ma nan tafi ba ran saurara ba a guje ma nan tafi yanzu da wani zan tafi
Lallai Samira ta yi fushi kenan. Wayan ma ya ɗauka. Assalamu alaikum. Sami. Yau kofar ma a buɗe ta bata kenan saboda ba ta son kwankwasawa. Wow. Samira. Samira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kirjina na min ciwo sosai. Ya Bashir. Salamu alaikum ya Bashir. Mansur kana ina ne? Wash. Haba yanzu na bar gidanka ba. Yanzu nan na shigo gidan ko minti biyu ban yi ba. Maza ka biyo ni a hanya. Me ya faru? Rana hanyar cikin hospital. Hospital kuma? Tare da Samira kai sori ka biyo ni da Allah. La lillahi. Sani. Malam tana da wani history ne na ciwon kirji ko wani abu? Gaskiya tun da aka haife ta ba ta da wani makamancin haka. Kuma ma a gabana ta taso. Din ta zauna a gidana. Okay. How old is she? She is 18 years. 18. Yeah. To babu damu. Yanzu rubuta maka x-ray da wasu texts da za a je a fita nan waje a yi mata. So idan aka yi sai ka zo sai in baka sai aka mun result din duba. Okay, sir. Gashi. So idan ka je ku directing din sa wajen da zai sai ya dauke ta sai ya kai ta ina. In aka gama sai ya kama result. Yeah. To, ina ne wajen? Ba damuwa zan ɗauke ta zan kawo ta insha Allah. Sannu na iya tafiya da kawai kuwa. Salamu. Wa alaikum salam. Gajiya. Lafiya lau. Ya Bashir me faru? Kana nufin baka san ma me ya faru ba? Ban san me faru ba. Wai bai da lafiya ba ta lafiya ne? Da zaka fita bata ce maka wani abu yana damunta ba? Lafiya tallau na barta ko ciwon kai ba alama wani ciwo tattare da ita. Me yasa me ta? To me yasa ta kira ni bata kira ka ba? Ai bana jin ko miss call ɗinta ɗaya fa ban gani ba. Na so mi wasa da dariya a cikin zama ba hayaniya, mu ci moriyar so da ɗoriya, in na yo kure kai juriya, me yasa kake ta hantara ta? Da na sani ne. A gare ka matsayi na mata. Da na sani ne. Ka yi haƙuri kaɗan ka manta. Da na sani ne. Kai ka zam dukan farin ciki na, ba ni so miyo zama da gaba.
Hello? Samira, ya kike a gida? Na ji kamar kuka kike, lafiya? Yaya bani da lafiya. Kirjina ke ciwo ka zo gidana yanzu. Ka zo ka kai ni asibiti kirjina zai fashe. Gani nan zuwa. Samira? Yaya mu je asibiti kirjina na ciwo. Babu mamaki a ciki yaya Bashir. Kai da ita fa Samira nan duk ƴan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ai tafi karfin wasa. Ba mamaki lokacin da jirowar bukatar ta kira wannan kai ka fara zo mata a rai ba ni ba. Ni mijinta ne, kai kuma ɗan uwanta ne. Yanzu dai me ya same ta? To, tun lokacin da muka tura ita tana ta cewa kirjinta. To amma kirji sun tafi su sikanin ban san dai me yake faruwa ba. To ni kuma ban san tana da ulcer ne ban sani ba. To, alaikum salam. Wai mutum ta cikin Ni ne. please na je ofisin asibiti. To shikenan. Amma ranke zai nima ranke. A'a ya jira mu ji. Mu ji. To ya jikin nata? Likitoci suna kula da Bari dai ya ina so. Ikon Allah. Miji ya fi dan uwa. Kinga mai da wukar babu komai tsakaninmu. Face zumuncin da data ta hada. Wannan wace iriyar data ce? A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da karfin network shi sa take amfani da hotspot dina. Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta rika siyan datan nan da kanta. Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store. Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista. Nan take ku fara ɗibar garaɓasa. A1 data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 data. Ƙarin abin burgewa suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na wayek, neko duka ana yi a A1 data. A1 data igiyar kulla zumunci mai armashi. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Baban Nura. Yau aikin ya biyo ta gida. An buɗe wannan ƙayataccen kanti wanda yake ɗauke da takalma da jikunkuna, dogayen riguna na maza da mata, mayafai da takalman maza. Wannan katafaren kanti an masa laƙari da Hajiya Rahila Collection. Mrs. Baban Nura, ina nufin mai ɗaki na ke. Ina 'yan birni 'yan kwalisa manyan haji. Da ku garzo wannan kanti. Ina 'yan Kamaru, Chadi, Nijar, Mali da dai sauransu. Muna harkar online. Ka sai kayan mu a kai ma a duk inda kake a faɗin duniya. Hajiya Rahila Collection Mrs. Baban Nura. Kayan mu ga sauki ga quality. Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Kantin atamfa da takalma ku gashi batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni 'yan kwalisa. Dogayen riguna mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata. Idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality sai aka tabaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online ku sai kayan mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a kanan Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwan ka tabaran kantin Hajiya Rahila Collection. Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Alhaji me kai wa matarka? Wannan abu ta gaya muku na mata? Ba mu da lokacin extension questions. Please. Go straight to the point ka gaya mun me kai mata domin tun ɗazu tana ta faɗin shi sorry. So mun fahimci cewa kai take kokarin bawa haƙuri. Me ya faru tsakanin ku? Wato mun ɗan samu saɓani ne kuma na mata faɗa sosai. Wane irin saɓani ku samu? Mun ɗan sami dan dai kace na today, you know, something like husband and wife, kuma na gaya mata maganganu masu zafi gaskiya har ta kai na da ke ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka? Wane irin duka? A'a no, ba kamar yadda kake tsammani ba ne. Duka in na mata duka na lahani ko nuna abin da za ku ga tabo a jikinta.
Just na dan bare ta ne kawai just so biyu. Ba fa kowane duka bane yake yin ta a ciki. Wani a cikin zuciya yake duka. Ka da ki wacce take son ka ta amince da kai. So let me tell you, ka cutar da ita. Dan yanzu magana da nake gaya maka zuciyarta ta taɓa. Dakto, patient din nan fa muna buƙatar ka a gurinta da gaggawa. Doctor. Da na sani ne, da na sani ne, da na sani ne, da na sani ne, da na sani ne. Ask it okay, time, gender, and cause. Kin gane ko? I'm sorry. Da na sani, da na sani. Allah ya ji kanta. Amma abin da nake so zan gaya maka shi ne. I'll keep this off record. But be careful. Next time, ku dinga sanin irin maganganun da za ku gaya wa mutumin da kuka tabbatar da yana mugun ƙaunar ku ko yana son ku. Idan soyayya ce ƙarfi a cikin zuciyar mutum, to a dinga sanin kalaman da ya kamata a dinga gaya masa. Wannan sirri ne ba wanda zai ci. Allah ya ji kanta. Da na sani ke ce a baya take a takaice, da kaji ta matsala ce, faɗin haka ko hujja ce. Da ta sani da bata aura ba, so ne ya kai ta inda bata zata ba. Amma kisan ba zai zama gaba ba, na san baki shiri na mugunta ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shuriya. Me yasa baki kira ni ba? Ya kamata ki fara yin lokacin da ciwon ka ji zafi. Kuna zo baki haƙuri da buga fara ki sauya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da dariya a cikin zama ba hayaniya, mu ci moriyar so da ɗori. Za a askiro. Na siya miki mai daɗi.
ga biskit ga alawa ga washa zaki. A gare ka matsayi na mata da na sani ne. Ka yi haƙuri ka ɗan kamanta da na sani ne. Kai ka zam dukan farin ciki na ba ni so miyo zama da gaba. Masoyina, na shigo gidanka da burin rayuwa da kai, rayuwa mai tsaho kuma mai daɗi. Na shigo da niyyar dirin tsito wahala zan canja halinka daga na mutumin da bai son wasa kuma mai ɗaure fuska zuwa ga mai sakin fuska da wasa da dariya. Masoyina, na so kafin na bar duniya wata rana ka rungume ni a cikinka cike da fara'a da annashuwa ka ce da ni ina son ki Samira. Sai dai ban yi nasara ba har rana irin ta yau, ranar da ka ɗaga hannu kamare ni. Ban taɓa zaton zan iya yi wa mijina laifin da zai kai hannunsa jikina ba da sunan duka. Ina so ka sani duk abin da na yi maka babu raini kuma babu mugunta a ciki. Ni a zatona wasa ne cikin soyayya wanda nake yi don na burge ka. Ka yafe min dan Allah. Lallai na yi yarinta kuma na yi wauta. Na zaci za ka iya zama da ni da wannan halin nawa har na girma. Na zama uwa kuma har na zama kaka. Yadda wata rana wannan halayen za su zama abin tunawa a gare mu tare da jikokinmu muna dariya da tuna baya. Ban san ko zan dawo ba, amma idan ban dawo ba ka yafe mu, ka kuma roƙa min gafara a wajen mahaliccina. Ga abincin da ka ce na dafa maka, ka gaishe min da Usman, da fatan girkin zai muku daɗi, saboda na yi ne ina kuka a lokacin da zuciyata take raɗaɗi da ƙuna. Ina son ka mijina, wallahi ina son ka, kuma da son ka za a binne ni. Da na sani ne, da na sani ne, da na sani ne haka, ne ne ka wuce ba, kaka kara mun mutane ba, ne haka, hakuri mana, da na sani. Jama'an Allah jama'an ƙwarai, maganan nan tsakanina da ku bai kare ko ba. Yanzu ba, bari mu yi maza in miƙa mu zuwa gun abokin aikina don mu ji yadda za ta kaya da babban bakon namu. Za ku gana da taurarin arewa. Masu kallo waɗanda muke tare da su a nan da kuma na gida da suke tare da mu, barkamu da shigowa wannan zaure a inda yau babban bakonmu shine mai ba da umarni Ahmad Bifa. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Darakta ya harkoki? Alhamdulillah. Masha Allah, mun kalli fim yayi kyau. Gaskiya ne. Kuma matuƙa an fidda basira an yi abin duk da idace. Masha Allah. Yaya kaka ji ko ka karɓi saƙon lokacin da aka baka aka ce zaka gabatar da wannan shiri a matsayin mai bada umarni? To abu na fari bayan an kira ni na tambaya storin yake, aka turo min script din na duba. Bayan na duba script din sai na ga labari ne da yake da sako masu tarin yawa, wadda nake ganin akwai abubuwa da yawa da za mu iya pulling out of labarin da sakon zai isa wajen masu kallo. Alhamdulillah. Wannan dalili yasa na ce to shikenan zan yi labari mun kuma aka sa lokaci aka. Kamar me kake ganin su ne muhimman ko jigon sakonnin da suka ƙara jan hankalinka a labarin? To sako akan zamantakewar aure ta kowane angle idan ka lura sako ne da zai gamsar kuma zai nishadantar kuma zai kawo sako. Duba da fim din kacokal ya kunshi labari ne akan aure da yake da wato gap tsakanin ma'auratan. Mutum ne a serious person ya je aure yarinya karama anda ta zo masa da wasu irin kuruciya da yake ganin shi ba zai sauka ƙasa ya wato shekarunsa ya dawo da shekarunsa daidai da nata su yi mu'amalar wato zamantakewar aure bai ke ganin kamar kuruciya yi mata yawa, wadda hakan ya kai ga aka samu matsaloli da dama tare da yarinya hatta rasa rayuwarta. To ina ganin da na kalli labarin sai na fahimci akwai sakonni masu tarin yawa musamman mu da muke da irin background na wa'annan labaran a addinin musulunci. Idan aka lura fiyayyen halitta ya aure Aisha kuma yi guiding ɗinta all through rayuwarta, ya koya mata abubuwa da yawa. To duba da ina fara karanta labarin sai wancan
saƙon ya zo min sai nace to wannan saƙo ne mai kyau da ya kamata a nuna wa al'umma su fahimci idan ka auri yarinya mai ƙaramin shekaru da ƙuruciya to kamata ya kai ka sauka ka zo daidai da ita saboda zamantakewar auren ya samu daidaito. Shin akwai wata koyarwa da ya kamata su iyaye tun daga gida in za su aurar da yara a irin wannan matakan shekaru su rinka ba su, sannan su ma kuma manyan da suke auren su san cewa ga wasu abubuwa da ya kamata su rika tun daga irin salon mutanen da za su karba a ce za su zauna su zama abokan zaman su? Fim din ya zo da sakonni masu tarin yawa wajen nuni da ire-iren waɗannan abubuwan. Tunda idan aka yi la'akari da yawanci mafi akasarin a arewa ya shekara 15-17 za ta iya komai da kake da bukata na wato rike gida. In akwai abin da za a yi guiding ɗinta kai bai wuci zamantakewar aure wajen baiwa miji kulawa da wasu abubuwa ba, amma banjin akwai wani abu in dai yar arewaci daga shekara 15 daga ya kama daga kan abinci, rike gida, kula da miji da duk wannan dama ɗabi'a ce da take koya a wajen mahaifiyarta kuma mahaifiyarta tana ɗaura ta akan turbar irin wa'annan abubuwa. Alhamdulillah. Wace fitowa ce lokacin da ko a cikin fim ɗin gabaki ɗaya wadda kake ganin cewar sako ko kuma ɗabi'u da halayyar yarintar nata ya fito ƙururu wanda ya ɗan taɓa ka kuma ya burge ka? Suna nan da yawa a labarin wajen ɓuya ta baiwa mijinta tsoro zai fita wannan ƙuruciya ce amma ita ɗauka take kamar soyayya ne. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai sin ɗin da ya burge ni wadda take zana wato kubbi wato sign na love a fuskarsa yana bacci da ya tashi ransa yi masifar ɓaci saboda yana ganin ai wannan shirme ne da shashinci, ita kuma tana ganin soyayya ne. To matuƙa shi babban bai haƙura ya dawo shekarunta ba to ba za a samu daidaito ba sai a ta samun matsala. To kuma wannan shine sakon da fim ɗin yake ƙoƙarin isa. Gaskiya ne akwai magana na ɓoye kamar ciwo ko wani abu ko rashin sanar da komai da hankali ko lura da irin wannan abu. Ya kake ganin da yawa ma'aurata yanzu in mutum yana da wani abu wanda ya kamata dan uwansa isa ne ya kula kuma ibibiya bi shi sannan a hankali, amma ake yin kunnen uwar shegu wajen bin diddigi ko bayanai wataƙila daga iyaye ko kuma ga shi ɗayan da yake da ciwon a tare da shi. To kacokal fim ɗin idan kai la'akari Malam Aminu ai yana koyi ne akan kada kai abu da zai zama is too late lokacin da ba za ka iya lokacin da ba za ka iya gyarawa ba. Wannan shine gaba ɗaya sakon fim ɗin da ya kunsa. Bayan duk ya ki bata waɗannan lokutan, lokacin da ya zo ya fahimci ya kamata ya dawo shekarunta saboda a samu daidaito, sai ya zama kuma lokacin is too late saboda already ya riga ya rasa ta. To dama shi sakon abin da ke kokarin ya nuna kai kokarin ka gyara tun kafin abin ya zama ba zai iya gyaruwa ba. Tabbas. To kuma sakon fim din ya zo ne a daidai lokacin da ida ce saboda san da ina daman sannan kuma ya zo babu yadda zai yi ita ya rasa ta riga ta mutu. A wani rukuni za ka sa shi kasancewar jerin fina-finai ne suke zuwa a taskar Kannywood masu da ɗauke da labarai mabambanta daban-daban kowa da irin nasa darasin. Ya kake ganin shi wannan fim a cikin sauran? To wannan za mu baiwa 'yan kallo dama sai suggesting. A matsayina na wadda na bada umarni ba zai yi kai tsaye in daura shi a wani matsayi ko wani mataki ba. Su da suke kallo su za su zauna sai su bashi nashi wato gurin da idace a ce an. To alhamdulillah bisa tsarin shirin kasan akwai dan tambayoyi 2 ko 3 da zamu karba. Za wata baiwa Allah can. Darakta me ya sanya duk da kun san cewa yana da tsauri da yawa amma kuka bar shi a aure karamar yarinya? To idan kana so ka isar da sako sai ka samu opposite abu kafin sako ya isa. Idan har za mu ɗauko mutumin da bai da tsauri kuma yana santa to me amfanin labarin? Labarin bai da base kenan. Kullum za ka faɗi labari kana duba wacce matsala za ka yi ƙoƙari ka isar wa mutane sako domin su gyara. Ita sakon shi ne idan kana da tsauri ka auri yarinyar da take da yawan wasa to sai ka ɗauki responsibility ka yarintar tunda kai ka gani kana so, in baka so sai ka je ka aure mai shekarun da ba za ta yi maka kuruciya ba sai ku zauna lafiya ba ta yi maka abubuwan da ita karamar yarinyar take. Tabbas haka. Ina ganin in har ba a hada negative da positive ba babu yadda za a yi a sakon ya je inda ake da bukatar ya je. To me yasa kuma dan ta mutu zai damu kanshi? Ba sai ya farin ciki ba kawai? To wannan abin da isa ita shi sai a ƙarshen labarin abokinsa yake fahimtar da shi akan
ita wannan yarinyar da yake ta rigima da ita soyayyarta ne shine language na soyayyarta da take son ta nuna masa sai realizing ashe duk waɗannan abubuwan da yake faruwa ita kokari take ta isar masa da sakon soyayyarta to bai fahimci haka ba sai da abokinsa ya nushe shi ya ce masa wani ita fa wannan yarinyar soyayya take son ta nuna maka amma bata san ta yadda za ta nuna maka ba saboda karancin shekarunta da wasa take kokarin ta isar maka da sakon soyayya to san da kuma yayi realizing wannan sakon sannan lokaci ya riga ya kuri shine ita kuma tuni zuciyar ta ya riga ya buga saboda tana ganin ita irin soyayyar take da bukata soyayyar littafi masu littafi sai su ce musu namiji da ya shigo ya mata murmushi ta zana mishi abin da ake kira kenan mijin me suke kira ne mijin littafi to ta dauka shi mijin littafi tana ganin tunda his mature zai iya karban duk wannan din sai ta fahimci ashe kwata zamantakewar auren ita ba yadda ta yi tunanin sa haka ya zo mata wannan ya sa ta cikin damuwa har ya kai ga ta rasa rayuwarta wajen bugun zuciya na fushi da ike yi da ita ya daina kula ta wannan fushin sai ta riga shiga damuwa akai hankali ya riga cinye ta har ya kai ga ta rasa rayuwa masha Allah ba ina ganin haka zamu abun nan saboda yanayi na lokaci director muna godiya matuƙa da aka samu masha Allah jama'an Allah jama'an ƙwarai ina fatan kun ji daɗin hiran abokin aiki na da kuma babban baƙonmu na yau yanzu za mu kalli trailer film ɗin da za mu kalla a mako mai zuwa idan kun shirya bismillah ki sani ke kadai ce babu wata wadda zan gani kina da kyau fara kyakkyawa mai kyawawan idanuwa mai kyakkyawan murmushi ki gaya min wani abu da zan gani a gurin wata mace da za ta jajje min hankali na da gare ki na san cewar ba na son ƙarya kuma baka taɓa min ƙarya ba ba na son cin amana ba na so a ci amanata kuma ina da tabbacin cewa ya ba za ka taɓa cin amana ta ka rike kanwarka da amana kada ka sa ni kuka ko ka cutar da ni bari ki jan gaya miki hausawa sun ce wai ba a tauna taura biyu a baki ɗaya ko to namiji ya karyata wannan hausa don maza suna taura 12 ma a bakin su bakin ya Sadiq ina dan karami ne taura biyu ta masa girma taura ɗaya ta ishe shi. From Kannywood Movie Hub and premiering exclusive on Taskar Kannywood. Kairiya. Ina ba zan aure shi ba. Idan kuna aure shi komai zai iya faru. Wanda mu iyayenta ai ba wanda take so sai Sadiq. Ya kamata ku gaskata ni. Yarinyar nan akwai aljanu tattare da ita. Kairiya. Directed by Bello Muhammad Bello and produced by Abba Kabugawa, a Sadiq artist. Abu ɗaya zai hana ba zan miki auren nan ba. Shine yanzu ki miƙe tsaye ki ce Sale ba kai ne mahaifina ba. Abinda zai sa in bar magana auren nan ke. Duka mako sabon fim sukan sako dan nishadi. Masu magana da yana cewa da na sani ƙeya ce. Kwarai kuwa. Tun ran gini tun ran zane. Kuma babban abu maganin kar a fara kar ai. Da yadda rayuwar ta kasance. An zo an rasa abin da ake so an dawo kuma ana marmari. Shi yasa wani lokaci ake cewa ku dinga lura dubi azaban soyayya nan da ta dinga miƙawa tana buƙatan a miƙo mata ita ma ta ji yanda ake so amma ina. To shikenan da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako a madadin dukkanin ma'aikata da suka kawo wannan shiri a wannan lokaci. Amina menene mako na gaba? Jama'a Allah jama'an ƙwarai maza a waiwaye mu a shafukanmu na sada zumunta wato Abnur Entertainment musamman YouTube channel ɗinmu kuma kar a manta a danna mana ƙararrawa saboda da mun sauke kir za ta sauka muku har ila yau kuma akwai Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter duk da sunan Abnur Entertainment don ku kada ƙuri'anku sannan kuma mu waiwayi tambayoyinku da kuma
ra'ayoyinku a mako na gaba. Insha Allahu hakan zai bada dama wajen ganin manyan bakinmu da za mu gayyato a wannan mako, kama daga masu shiryawa, masu bada umarni, jarumai maza da mata, manya da ƙanana, masu manyan shekaru da kuma masu ƙananan shekaru, duka a cikin fitattun fina-finai da za mu jero muku a cikin wannan shiri na taskar Kanewood. Amina, me ƙarin zancen? Jama'a na karya muku ɗan kwali, kai kuma da kai magana na muka ni kuma na karɓa, zan fara ƙirgar dangi daga 1 zuwa 10. 1, 2, 3, mu haɗa mako na gaba.